Godiya ta tabbata ga Allah daga sarkin Zazzau Malam Jafaru. Ya ce, na rubuta wannan labari nawa don in bayyana godiya ta ga Ubangiji. Mutane kuma su ga tsaunukan da Ubangiji ya nufe ni da hawa, sai ya kawo ni ga wannan matsayi. A cikin shekarar 1911, wato ina da shekara 24 da haihuwa kenan, aka aika da ni makarantar ɗan Hausa a Kano. Na shekara guda a can, na dawo gida. Ranar ina zaune sai ga Shehu Baloha, masinjan Joji. Ya ce wai Joji yana kira na a bariki. Na tafi sai na ga Rasdan ya ɗauki lambar masinja ya liƙa mini a riga. Ya ce, yau ka zama masinja. Da durkusa na yi godiya. Aka yanka mana albashin Sule 30. Bayan da na shekara 3 ina wannan aiki, sai ran nan na roƙi Rasdan ya maida ni makarantar Turawa ta Zaria. Ya riƙa koyawa 'yan makaranta Larabci. Rasdan ya ce, a'a, wannan aiki ba zai yi maka ba. Saboda haka ya kai magatakardansa Malam Kwasau can. Malami guda kuma Malam Umaru ya maida shi aikin shanu. Ni kuwa aka game mini ayyukansu duka guda biyun. Na riƙa karɓar Sule 70. Ina cikin wannan aiki a cikin shekarar 1918, sai wani hakimi na zangon Katab ya taɓa kuɗin jangali, aka fitar da shi. Ashe Allah ya nufa a kaina sarautar za ta fada. Aka naɗa ni na koma can. Ban zauna bana shigo jirgi sai faɗin da kai jirgi kai ni Zaria, kai da kai mu Zaria, kai da kai mu lafiya bisa yarda Ubangiji. Yan moshi da man gaja mana mun da kadai sai ya kuma kai ya mai halin malan ya zauna da la. Sa'ad da nake hakimi a wannan ƙasa na ga abubuwan tashin hankali guda biyu. Wata shekara ina karɓar haraji sai arnan unguwar Gayya suka yi min tawaye. Ina zuwa ƙauyen sai sun ɗauki kuwa. Nan da nan suka taru makil, kowa ɗauke da kwari da baka. Sai ka yi tsammani wani abu ne ya sa wannan buri. Dalili kuwa wai sun gaji da biyan haraji ne kawai. Abu kamar ba'a, daga nan sai wani arne wai shi gankwan ya ɗana kibiya ya kwadada dubana ya sako mini ita. Sai ya kuskure ni ya samu sarkin fada na a kafada. Yara na kuwa da ganin haka sai suka zabura kan arna. Da arnan nan suka ga ba mu da alamar tsoro sai suka bada baya, suka shige kurmi gidan tsafi. Muka shiga garin muka tarar ba kowa, duk sun gudu, mazansu da matansu. Na kira sarakunan su da ba su shiga cikin tawayen ba. Na gaya musu su lallashi mutanensu su dawo ba komai. Washe gari kuwa na yi gaba zuwa Mabushi. A can na samu labari sun dawo. Sai gankwan ne kawai da ya harbi sarkin fada na shine ba a gani ba. Na aika wa sarkin Zazzau da Walhatu da abin da ya faru duka. Ya ce in ƙara matsawa kan neman gankwan. Amma ina ai har yau kamar an biya bashi da shi. Sarkin fada na kuwa kwanansa wajen 40 a Mabushi yana jinyar dafin kibiyar nan. Kai, annan zangon Katab a lokacin nan suna da wuyar sha'ani wajen al'amarin haraji. Gobe wata shekara kuma da ni da wani Joji muna kama awakin waɗanda ba su biya haraji ba a Zankuwa. Ba sai muka kama na wanda ya biya ba, sai gashi faram da matarsa suka durƙusa suka ce mana, waɗannan awaki namu ne, mu kuwa mun biya haraji. Joji ya ce, wato wannan shi zai sa makwabcinka biya kenan, tunda mun kama naka, in ya samu kuɗi kuma sai ya biya ka. Da suka koma gida sai matar ta shiga zuga mijin, tana cewa Allah wadanka, ashe dai kai ba namiji bane. Yaya dan tsoron sarauta za mu yarda a kwaci mana awaki? Ina ruwanmu da makwabcinmu da za mu biya masa haraji? Kai in baka ɗauki kwarinka da bakanka ka tarar da baturen nan ba, ina sa wuta in ƙone gidan nan kuma in rabu da kai. Daga nan sai mai gida ya ɗauki kwari da baka, ya sanya 'ya'yansa maza kuma kowa ya ɗauko nasa, suka nufo wajenmu za su tada jihadi. Da na hango shi na daka masa tsawa, sai ya da baka ya zo ya fada gabanmu yana ahi.
na lallashe shi na bashi magana sa'an nan ya koma. A ji tashin hankalin da na gamu da su sa'an nan ina sarautar zangon Katab. Na samu wannan sarauta cikin zamanin sarkin Zazzau Aliyu ne. Bayansa ne aka naɗa Dalhatu. Daga nan sai sarkin Zazzau Ibrahim ya kama ran 31 ga watan Janairun shekarar 1937 ya rasu. Allah ji kansu amin. Bayan rasuwar sarki Ibrahim ina hakimci a zangon Katab. Sai ga waya ana nema na Zaria. Don gwamna da manyan mashawartan Zazzau sun yarda in zama sarki. Sannan na komo Zaria da zama. Ina roƙon Allah ya taimake mu da riƙawa amin.